Wani ɗan kasuwa a jihar Adamawa ya ce noma ita ce kaɗai da za ta fitar da jama'a daga ƙangin rayuwa. Wakilin masu mai shirfaila na ɗauke da shugaban rahoton. Masu magana sun ce noma tushen arziki kuma ita ce sana'a da jama'ar arewacin Najeriya suka gada kaka da kakanni. Kuma noma ta yi tasiri wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar Najeriya, amma aka watsi da harkar noma a shekarun baya.